ido ya cika da hawaye, yaushe zanganka ne ma'aiki mai cikar kwarjini. Ina kuka ido ya cika da hawaye, yaushe zanganka ne ma'aiki mai cikar kwarjini. Allah sarki kaɗan tausaya ga ɗaha a ko cikin ru'iya, don ka san har cikin zuciya nake so na gansa ko sau ɗaya, ma'aiki mai cikar kwarjini. Salati rabbana ka zubo, annabi har yaje ya tabo, sama'u da ƙasa har da tabo, sannan kuma in na zo yin yabo, ma'aiki sai ka zo in gani. A ciki rabu sanya shehu na Tijani shugaban masana, da gausi barhama sirruna, da shehu abul futu hatina, ka sanya ali shagun gwani. Ina kuka cikin fargaba, hawaye na ido ya zuba, yaushe zanganka ne mujtaba, ka zo min da kanka ba jarraba, da ruhi kai yake san gani. Annabi ka agaza min dai, na ganka a zahiri ko dai, a barci ko da sau ɗai, ko zan mutu samu gana dai, na ganka ka ganni ya masani. Ka makagi ƙarfafan zuciya, ka bar ni fa zan gajiya, ka rike ni ka kai ni kar na tsaya, a zani tsare ni in waiwaya, a dan ɗahe abin san gani. Kai ne ka zamo abin san gani ga kowa kaunu kowa sani, don kai ne ɗai kake izini, a take a san wada ta tini, gurin sa ilahu ka lamuni. Kai ne gata gare ni fani, uwa da uba ka zamto mini, tun tashi na baka yi na sani, maraici kai ka ɗauke mani, da kai na saya dukan zamani. Kai ne dubi abin dubiya, a ya guziri gama tafiya, kowa ya rike ka ba shiriya, ruwa bisa can cikin rijiya, ka bani na sha da kanka gwani. Tsare ni da insuwar jinni, dukan makiya ka kauda mini, da ba su biɗar su riƙa gani, ana su gani ka sanya ni, na rinka gaba cikin kwarjini. Kaban nasara a duk tafiya, a duka abin da na yi niya, na yi shi ka kauda duk tirjiya, a dan Ahmadu mai juriya, kaban arzikin ka mai hasani. Aya wanda rabu na ji da shi, a ran nan dabbu ta gaida shi, wata ta taho ta shaida ga shi, gizo-gizo ta yi rufinta da shi, waye ya kamar ka babu gani. Aya amsan cikin kabari, duk wanda ya so ka ya ci gari, a don haka ni nake fahari, yakin kan rasulu ya yi bari, ƙarshen sa ya zam cikin sanani.
ina da ɗago da Allah gwani, wannan da shi ne ya yarda da ni, ya sa na rike sa duk sanani, yaban juriya cikin zamani, ya sa ni sahun maso adani. Alhamdu anan na so na tsaya a waƙar nan da na yi na biya, ma'aiki ya ƙara ban na iya, dan zaki zagin kaɗan yaya, ka kai ni garin ka can madani. Muhammad Khalifa Maiduguri. Ina kuka ido ya cika da hawaye, yaushe zanganka ne ma'aiki mai cikar kwarjini. Ina kuka ido ya cika da hawaye, yaushe zanganka ne ma'aiki mai cikar kwarjini.